wai ni anya ba wancan dan iskan bane ya jefe ni. Yau ina ga tun zama na a gurin nan babu wani ko mutum ɗaya ban ga ya leko gurin nan ba. Kai Allah ya tankaɗo min ƙiyar wani tushe. Assalamu alaikum. Ya malam. Dan yarba? Ya malam. Dan yarba kai ne anan? Mu ne na wallahi. Ya gajiya? Ya yake a jama'a? Alhamdulillah ya gida. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya malam, ya malam. Dan yarba namu. Ya duba kasa. Gashi nan muna ta fama. Hannan na tai. Sosai ma kuwa wannan abu dai da ka sani. To. Ai abu yau da gobe ya zama jiki. Ya malam akwai matsala. Wani gagarumin babba al'amari ne ta kawo mu fa. Irin al'amari ne wannan dan yarba? Jiya mun je gidan kallo na Sunusi Oscar. Kwarai daga gidan sinima. Ya sinima. Tabbas kwarai kwa. Muna kallon India. Sai muka gano na wani furin yarinya mai kyau. Mai kyau yarinyan gaske fa. Sai muka tambaye menene sunan shi sai aka ce mana sunan shi Karina Kapoor. Dan yana ba. Ai kana faɗa. Ga sunan nan ya bayyana. Yana cikin nan. Ga ta nan gaba. Ya mallam. Mun yadda da ke. Ni da na ga maka wannan. To abun da yake faruwa. Wannan yarinya ya shiga manufasin zuciyarmu. Allah. So muke mu aure shi. To yanzu. Mauri Karina Kapoor. What? Koro. So kake a ɗauko ta daga India ta zo nan? Ko kuma kai daga nan kake faɗi ka kai India? Hala muna Najeriya wala. A kan mu ta mu tafi mu. Mu ba mu zama Baturiya. Wannan mai sauki ne Okoro. To inda India kake son zaka je. Zaka je. Amma akan kunkuru zaka je. Wala. Karki fada maruka ya wannan magana. Karka da mu. Kin san ruka ya akwai kifi. Na sani Okoro wannan daga ni sai kai. Baka da matsala. Wannan kika sai a ina za mu hau. Kunkuru. Kunkuru za ka hau shi da kai ka India. Abin da ƙasa tun nuna kenan. Ya malam kunkuru ai za a dade za a shekara 70 ba je ba. Shekara 70 ba yawa ai. Bayan da za a rage shekara zuko si kusa. A duba ya malam. Muna da yanda za a yi. A cikin minti 10 za ka je India. Ya malam. A cikin minti 10. Ya malam. Yawwa. Mun yarda da ke. Amma fa sai ka dan. Ya malam ma kin san mu ba kudi. Karka da mu. Amma akwai waya. Akwai kadara nan. Akwai waya. Kawai sata anan. Muna da waya. Sata anan kawai. Yawwa. Koro. To kwantar da hankalinka. Yanzu abin da nake so da kai ka tafi gida. Ka je ka gama shiri. Tsaf. Nan da minti 10. Ya malam. Gobe da nisa. Ayya, karka da mu. Gobe da nisa. Okoro. Amma dole. Wannan magana. Daga mu sai kai. Karka da mu. Karfa da marukaya. Wanda zai. Rukaya manifesting shi na iskan da mu ba wanda zai. Zai ba mu. Ba wanda zai. To shikenan. Ya mallam. To. Ya mallam. A ga da gida. To ni ma in tafi Indian ban. Kai wai ya ga Karina Kapoor a cikin. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala barakatuh. Akar makallau. Barka da yamma. Barka da yamma. Ya gajiya. An wani lafiya? Lafiya kalau. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya gida iyalin kalau ba? Wallahi alhamdulillah. Masha Allah. Wato akar makallau. Na'am. Zuwa ne a taimaka mu. To. Wato har ga Allah kaga. Nayi dako. Na'am. Nayi garuwa. Nayi yaron mota. Amma har yanzu ba wani canji kudin nan sun ki samu. Abu ya ci tira. To nakan ji tsofaffi suna cewa shi arziki tafiya yake sai ka bi shi kaji inda yake. To shine nazo da Allah dan Annabi. Ka taimaka min ka gaya min inda arziki na yake ni in je in same shi. Na gaji da wannan bugar wallahi. Ka gaya min a yana yake in bi shi. To ai tunda ka zo nan. Ka zo gurin waraka. To alhamdulillah. Insha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Ina zuwa. Ai kai asalin ka da mai arziki ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Arzikin ka yana nan kusa nan yammaci din. Nan ta yammaci. Let's go. Ina kenan duba mun. Wallahi dan ni daga nan ma zan iya hucewa can. Ai malam arzikin ka yana nan wajen kasar Sin. Kwarai da gaske. To malam ni kasassun kuma ina iya zuwa kasassun an ce can nesan karshen duniya take ba. To ai wannan mai sauki ne mu a gurin mu. To akwai hanyar da za a ba a kawo muna da yanda zamu yi za a dauko maka arzikin ka daga kasassun a kawo maka shi nan. Hannan kuma sai kun hadu. To Allah na tuban dai ai malam ai a gaya min hanyar da zan bi ni ba sai na je ba a kawo min nan. To hankali na kwance. To shikenan. Allah da bincika da Allah. To shikenan.
yanzu ka san me nake so da kai? A'a. Za a kawo mana bahagon jemage. Bahagon jemage. Sannan za a je kogin Bahar Maliya, za mu tura aljannin dan tsito. Zai je kogin Bahar Maliya zai samu mana bakatsinan kifi. Let's go! Bakatsinan kifi. Da shi za a hada a yi maka wannan aikin da za a je a dauko maka arzikinka daga ƙasa sun aka maka shi nan. Har nan gari. Ba tare da naje ba. La ilaha illallah. Amma akara maka Allah ni wannan bahagon jemagen da bakatsinan kifin ina zan samu inda suke. Karka da mu ai ga shi nan ai ya kusa bayyana ma. Kifin ko? La ilaha. Akwai wanda zan mu aika. Kawai dan abin sadaka zaka bayar wanda za a dan ka san abin. To abin aka mutane da yawa. Dan rasa dan na koka ba. A to ba damuwa. Karama kallawa abin ne fa sai a hakuri. Ka san harkar talaka. Akwai kwa. Wallahi talaka. Abun ba yawa. To ga wannan. Karama kallawa a taimaka. Amin. A karka da mu. Baran da maka so a taimaka. To shikenan. Da Allah a taimaka. Masha Allah ba damuwa. Insha Allah za ka ji. Insha Allah. Masha Allah. Madalla. Allah taimaka. Amin Allah. A gaida gida. A gaida gida. A gaida gida. A gaida gida. To da kowa na ganin na shi arzikin ka zo ka same ni a nan gurin ina zaune. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi ne malam. Lafiya kalau. Na gaji. Ya gida. Lafiya kalau Ya malam. zafin nan. Lafiya kalau. Masha Allah. Wato malam wata damuwa ce take tafi da ni. Wato mai gidana ne zai yi aure. Ni yanzu abin da nake so a hana auren. Gaba daya. Yawwa. Ai tun da kika zo nan. Ai kin samu waraka. Let's go. Ha Allah kin samu waraka. To. Na gani. So ni yanzu duk abin da za a yi a stopping auren a hana auren shi nake so. Ko nawa ne zan kashe ni in dai auren nan zai hannu. Gaba daya. Yawwa. Ai tun da kika zo nan. Ai kin samu waraka. Allah ko ma. Insha Allah kin samu waraka. To. To yanzu abin da nake so da ke. Ina son a samo mana makahon kiyashi. To. Kwarai kwa. Sannan za a samo mana kuda. Wanda aka yi cikin shege aka haife. Zan samu wa'annan abubuwan. Ai tun da kika zo nan. Ai kin gama magana ai. Ke dai kawai yanzu abin sadaka zaki bayar. Nan da kwana 3 an gama aikin ki kammala. To shike. Kawai kwantar da hankalinki ke dai ki bada abin sadaka kawai. To shike. Ki sha kurumin ki kawai. Ai ki koma ki dai. Shikenan malam. An gama kawai. To malam ga dan abin sadaka. Yau to aje su anan. To shikenan. Aje su nan kawai karki. Dan Allah malam a mana kokari. Karki damu. Ai insha Allah aiki ya kammala ai. Masha Allah. To malam nagode sosai. To madalla. A gaida gida. A gaida gida. Yawa. Kawo to Allah in na ci gaba da zama a nan gurin wallahi mutanen suka uba na zance garan tattara na wai na wa in yi no